Yau, assalamu alaikum, salamu alaikum. Yau ina so na yi magana dangane da wani abu da ya faru na wani matashi ɗan shekara 45 wanda saboda wannan ɗin zuciya ya jawo ya rasu. Abin da ya faru shine yana da mata har sun haifi 'ya'ya biyu. 'Ya'yan sun ɗan matasa sun kai irin shekara 5-6 haka. 'Ya'ya guda biyu. Sai wata rana matar tashi take ce mai za ta tafi America tare da 'ya'yan. Bayan sun tafi, ya ba su izini suka tafi kenan. Bayan sun tafi, sai kawai ta kirawo shi. A kiran da ta yi mai sai take sanar da shi wannan 'ya'yan ba nashi bane ba. Wannan 'ya'yan ba nashi bane, abin da ta faɗa mai kenan. Mutumin hakan ne ya sa zuciyar shi ta samu matsala wanda ya mutu sanadin haka. Sunan shi Tunde Thomas. Matar tashi tana aiki a banki na FCMB ne, wanda oganta shine MD na wannan banki. Sunan shi Adam Nuru. Shi ne ya yi mata cikin nan, ma'ana 'ya'yan nan duka na shi ne. Abin da yake faruwa shine wannan banda cin amana, lalaci har da haɗawa da ta yi sanadin mutuwar mijinta. So maganan shine yanzu wannan karanta abun nan ga mazaje da dama ba sa wani ra'ayi sosai na matansu su yi aiki. Kuna ganin wannan ba dole ya ƙara tasar musu da hankali ba? Kuna ganin hakan ba zai yiwu ba? Yani in dai mutum ya karanta wannan a ce kuma matansu suna aiki, ba dole hankalin shi ya tashi ba 100%? Wane irin rayuwa muka faɗa wanda zai zamto za a ringa cin mutunci na auratayya? Musamman abin da yake ɗaga hankalin nan, ya ɗaga hankali na shine shi wanda ya yi wannan abin musulmi ne. Ma'ana shi wanda ya yi lalata da matar musulmi ne. Shin wannan ba cin fuska ba ne ba? Wannan mene alaƙar shi da musulunci a tsarin rayuwar nan da ya yi? Dalilin abin da ya aikata ya jawo har matar da ya yi lalata da ita, mijinta ya mutu don zafin abin da aka yi mai. Mu ɗauka mutum ya yi lissafi a ce shi ne yana da matar shi. Sun haifi 'ya'ya. Shekaru sun ɗan wuce. Kawai sai ta kirawo shi ta ce wannan 'ya'yan ba naka ba ne. Bayan duk ƙauna da ka ɗora wa 'ya'yan nan, a kirawo ka a ce ba 'ya'yanka ba ne. Wane irin yanayi za ka faɗa? Ka ɗauka ka yi tunani a kan kanka ka ji zafin. Wannan wane irin abu ne a rayuwa? Ni dai ban ga abin da za a yi wa mutum da ya kai haka muni ba. Ya zamto a ce ka haifi 'ya'ya, kana ganin 'ya'yanka ne, kana farin ciki. Kawai wata rana a sanar da kai ba 'ya'yanka ba ne, bayan ƙaunar da ka ɗora musu. Shi ne abin da ya faru akan wannan taliki, wato Tunde Thomas, wanda matar shi Moyo sunanta, ita ce ta ba da kanta ga ogan aiki ya yi lalata da ita har suka haifi 'ya'ya ta sanadiyar abin. Sannan kuma ta zo ta sa abin a matsayin 'ya'yan shi
wanda ya ƙaunace su daga baya sannan take faɗa mai ba 'ya'yan shi ba ne, ya zamto ya rasa zuciyan shi ta buga har ya mutu don haka. Abin nan ya ɗagan hankali sosai da sosai. Irin al'umma da muke ciki kenan. Shi yasa ko da yaushe ni dai ina tsoron aikin mata, ina tsoron shi sosai da sosai saboda irin abubuwa da za su iya faruwa. Shi ne. I'm very sure tana ƙaunar mijinta. To amma ka duba abin da ya ta faɗa. Abu ɗayan biyu ne yake zai jawo mace dama ta faɗa irin abun nan, ko dama tana ra'ayin shi, tana son shi ogan, ko kuma na biyu shine saboda ƙarfin da yake da shi na wajen aiki, tsoronta daga kasancewa kar ta rasa aikinta ya jefa ta karɓar manufarsa. Sannan yadda nake ganin abun shi ma ɗayan biyu ne, ko shi ya approaching nata shi namijin, ko kuma ita ta neme shi, ko ma dai wanne da wanne ya faru. Abin da aka aikata ya jawo rasa ran wani, wanda shi yana ganin ya haifi 'ya'ya, ashe ba 'ya'yan shi ba ne. Ga duk wanda zai yi matar iyalin shi zai zamto tana aiki. So ya kamata ya zamto a koda yaushe yana tunatar da ita, yana mata nasiha, yana mata wa'azi akan irin nauyin da yake kanta, takan dan ta guji faɗawa irin lamura irin wa'annan. Saboda mun riga mun sani yawanci, ba duka ba, yawanci a cikin oganni na wajen aiki akwai wanda bin mata banda shi ba abin da suka sa a gaba. Duk wata mace da take wajen aikin kamar abokiya, kamar mata auren su suke kallanta. Allah ya datar da mu, ya kyauta, ya kawo mana ƙarshen irin wannan fasikanci a bayan ƙasa baki ɗaya, sannan ya tsare mana imaninmu da iyalanmu. Hadha wassalam.